ki bude wayarki a gani mana. Ta manta ya kai mata gyaran waya. Da aka gyaro wayar kuma aka yi kuskure ba security. Kuma da data a cikin wayar. Yana kunnawa sai ya ji bururum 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 message yana shigowa bururum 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 kace kai. Yace wannan mata busy haka take. Yana shiga group dinta na WhatsApp tsautsayi Allah raba mu da tonan asiri malam. Tsautsayi sai dab ya danna wani guri. Yana danna sai ya ga ashe saurayinta ne da take hira da shi suke chatting. Yayi ta neman ta bai same ta ba. Last history na chatting din da suka yi. Kawai sai ya ganta tsirara ta dauki hotanta ta haska masa sun yi alkawari da shi cewa in ta haihu za ta kashe auren ta shi ya aure ta. Kai mun alkawari yace a kware ku mumi in kin fito sai na aure ki. Wannan mata su ci. Yaje ya nuna mata ta fashe da kuka wai sharri aka mata yace a wani irin renin hankali gashi a waya. Ya kofe duk abin gaba ɗaya tura a wayarsa ya nuna wa iyayenta. Kun san me iyayenta suka ce su ba sa son sa ido akan yarsu. Wani ma da ire yana mai hankali sai ya ce to kai me ya kai ka na zuwa ka je ka bude mata wayarta. Ai wai uban dan boko ne ai wai shi wai dan ka'ida ne wai. Me ya kai ka na zuwa ka je ka bude mata wayarta har ka je ka gano abin da zaka gani. Nace kaga ya gama rena ka. To kuna da matsaloli akan mu'amalar ku da wayoyi. Dan haka don Allah ina ba da shawara kamar haka akan waya. Ki waya mai kyau mai girma amma wayar ki katta fita mai gidanki tsada inda hali.